ya Zahra. Ya Zahra, salamu alaiki Batula, yar gidan ma'aiki. Ya Zahra, salamu alaiki Batula, yar gidan ma'aiki. Farko na kira ka ya mai bayarwa, jalla gwani mamallaki mai saitawa. Saita mun harshe Batula in yabawa. Zahra azima yar gidan Mahamudi da ke mai yau fakewa. Ya nana, ya Allah kai yo salati mara karshe gun manzo da ya zo a farko har ƙarshe. Alaisa na cikin gidansa a koyaushe, irinsu Batula ƙarshen girma ku ne makurar ƙurewa. Sahabu ka sa su cikin salatin ya Rabba, har da waliyai cikin yabo su ne a gaba. Hanya na biyo don na samu rabo babba, zan yabi yar gidan ma'aikinmu Ummu Abiya magurar ƙurewa. Zahra ce nana. Assalamu alaiki ya sayyida Zahra. Assalamu alaiki yar Khadijatul Kubra. Assalamu alaiki mai zuwa a saurara. Assalamu alaiki mai ado da kin sura. Assalamu alaiki yar gidan Rasulullah. Assalamu alaiki ya jinin Habibullah. Assalamu alaiki haidar ne ke kwalla. A taimake ni Fatima abinki nai maula, domin Hassan Hussein Fatima ki mini ɗauki. Komai na soyi na yi shi cikin sauƙi. Ku ne kuke cewa Rabbu sai ya yi nan take. A roƙar min afuwa domin sama aiki. A roƙar min yafiya domin sama aiki. Ya Zahra abinki ni ɗai zan nema ki dan ma'aiki. Mai girman daraja ina wata ingaki, ko a kiyama gunkumu dai za mu fake. Yar manzo ku ne kuke yi nan take. Ai mana muma ga mu nan da ɗan koko domin ma'aiki. Nai kamun kafa ga almazan gaske, mai zulfukar da kwali-kwali kuma mai sulke. Haidara